ya kai ka goni jambiri jan ba wallahi ka ji on the beat. Where the fuck? Allahu Akbar! Allah ya kai kutumar ubansa. Ni tun da aka sharuwa ce ban ci komai ba zai cewa ne yau. Ai, ba za an sha ruwa ne lokacin sallah ne nake alwala. Fuskar karan ba ruwa.